in ko amma Kabiru Gombe yayi cikin kwanan da yana gan ko jiya ko shekara cikin kwanakin nan da yayi shi yana magana cewa duk waɗannan maganganu da ake na zanga-zanga ai ba wani abu ake nuyi ba illa dai a ci mutuncin malamai. Kaga akan zanga-zanga jama'a shi in ka tashi zuwa zanga-zanga mallami rike ka zai ya sa mata kunkumi ce baka zuwa, amma shi kuma mallami haƙƙe ne gare shi abin da ya karanta na gaskiya ya faɗe shi, in bai faɗi ba ya ɓoye ilimi. Sannan malaman nan ku bar zagin su, in kashe su za ku yi gara kashin ku da su ɓoye ilimin su ta Allah ya sa su wuta. Ku kashe su ya fi musu sauƙi bisa ga Allah ya caje su da ɓoye ilimi, don haka dole su bayyana. Amma yanzu in na ce zina ba ta da kyau, in na ga mutum zai zina kama shi zai in riƙe, ni na to me bakin ciki ni matsayina na mai wazi na ce zina ba ta da kyau, na gama nawa aiki, ya rage gare ka ko wa'azin ya shiga kunnen ka ko ma ka yi birin in ka zo yi zina, in na gane ka yi kyale Allah zai caje don me kake faɗi, da ka faɗa mai kila da zuciya ta yi ta kare ya fasa, amma ka kyale Allah zai caje da ɓoye ilimi. Muna tare, amma in na faɗa ma kun ba hana ka zai ba, in ka ce kai gizon yi ma ina iya kai gidan yari abin da zan yi ma. To shi ne sai an kalaba ga zanga-zanga mallan wane ɗanka sai ka ji yaro matashi ya gunduma ma tsohon malami zagi. To ka zagaye halin shi a Tunumbu, ku zage malamai. Tunumbu ya yi muku laifi, shi kuma Tunumbu shekaran jiya ya wanke kansa, shekaran jiya ran Alhamis ya gayyaci sarakuna, mai martaba sarkin musulmi, sarakunan inyamurai, sarakunan yarba da sauran traditional rulers, ya gayyace su, ya kalli idanunsu ya faɗa musu gaskiya, ya ce wannan kujerar sayanta ne, kuɗi na ni kashe na hawa wannan kujera. Wallahi Tunumbu bai taɓa burge ni ba kuma wannan magana da ya yi. Ya ce kuɗi ne ya kashe. Tunumbu ya yi ƙarya ko ya faɗi gaskiya? Ya faɗi gaskiya. Kuɗi kun ka amsa, to don haka ko kwacila da kuturu dole mai aski. Kun ci taliya don haka dole ku kwana da yunwa ku yi ni da ita. Taliyar ta ƙare. Ba shi kenan ba. Kuɗi ya kashe. In kana kashe Tunumbu bai faɗa ma adadin kuɗin da ya kashe kafin ya hau shugaban ƙasa. Tun daga firamare har ya kai ga abin da sauransu. To, don haka yanzu ku kyale shi kawai. Iyaka mu yi ta addu'a Allah ya kai mu 2020 saboda wannan in koma an sa kuɗi kuka kakku fasa ku amsa ku koma zaɓe nai ya koma cin ubanku. Shekaran jiya mukamai ya fissuwa, ina tsammanin wanda ba bai rabe wajen 10 wani abu, mutum biyu ɗaya ba bai rabe, sauran 10 duk yarbawa ne. Nace Allah shi ma albarka mallan Tunumbu. Allah shi ma albarka mallan Tunumbu, ka nuna da duk wanda ya samu jama'a ya tafi ƴan uwa ne don Allah, wannan dan kware ne ko mugu. Yanzu kuna tsammanin Bello ya bai yanzu shugaban ƙasa, me kuke zato? Sai jawo in yamurai in zagaye su da ni? Ha? Don Tunumbu jawo ƴan uwanka kuɗi ka kashe, kujera sai abin ka kai jawo ƴan uwanka, wanda duk ya magana faɗa mai kuɗi ka basuwa. Yan ana son ka bari su biya kuɗin da ka basu sannan sai a zo a yi abin da ya kamata. Ba ya kata nan ba, to Allah ya shirya da mu, to mu tafi. Kuma sai kun isai, Tunumbun nan sai kun isai, ko da daɗi ko babu daɗi sai kun isai. To Allah ya shirya da mu. To, ɗan Abbas